ta rasa kyauta. To fa. Saboda haka Ni me sunan budurwarka yanzu haka? Kwalli ɗaya ce kuma ita kaɗai ce. Kwalli ɗaya ce kuma ita kaɗai ce? Karfin kuma gwiwa. sunanta Khadija. Sunanta Khadija. Wallahi. Sunanta Assalamu alaikum mutanen masu kallon mu yau da kullun. So yau ma gani ga wani kyakkyawar yarinya haka amma sai hajiya ni suna Mr. Kamis, sai me sunanki? Sunana Khadija. Malama Khadija. To malama Khadija Allah kina saurayi? Ina da shi. To ina son ki samu number saurayinki a nan. Kar ki magana, ki dai kawai ki samu, ni kawai zan yi abin da ni ya mun ne, ki dai kawai sa number shi. Me sunan shi? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam ina magana da Umar ne? Ina magana da Lukman ne? Lukman ne, yes, Lukman. Da shi kake magana. Da shi nake magana ba? Dan an gaya min sunan ne. Yanzu haka ina tare da ni da wata bayar Allah. Ni suna Mr. Kamis. Kuma muna ɗan yin irin street video nan ne. Yanzu haka muna studio tare da wata bayar Allah. Kuma sauran mutane suna ji live. Kuma ana ganin mu live yanzu haka. Muna tambaya ne kacici muka ce me sunan saurayinta. Ta ba mu sunanka kuma ta ba mu numbanka, ta ce mu kira ka kai tsaye. To muna son kai ma yanzu idan ka faɗi sunanta kai tsaye sai mu bata kyauta da zamu bata, idan kuma ka faɗi ta rasa kyauta. To fa. Saboda haka me sunan budurwarka yanzu haka? Kwalli ɗaya ce kuma ita kaɗai ce. Kwalli ɗaya ce kuma ita kaɗai ce? Karfin gwiwa. Kuma sunanta Khadija. Sunanta Khadija. Wallahi. Sunanta Khadija. Okay, to mun gode malam. Khadija. Wato karfin to Allah ya sa albarka.